mai gida baka san cewa wannan mahaukaci bane kake bin ya sallah? Haba. Ai ni na ga alama. A kusan awa guda muna sallah ko awa daya. Tun ɗazun nake bin shi sallah an kidu A kai wannan ka burma. Ai daga to ai na azukai ne liman din ne yasa tun ɗaza na tsaye baka duka ba. Ni za ka gama iskanci. Kawai da kun ga mutum tsaye kawai ku zo ku bi shi ba ku wani abin nan. Wani ai raka ta uku. Yo.